da ɗumi-ɗumin su daga Kannywood. A ci gaba da aikata alheri, tallafawa rayuwa da kuma mayarwa da al'umma masoya goyon bayan da suke basu, ɗaya daga cikin fitattun fuskoki na masana'antar Kannywood kuma 'yar asalin jihar Borno, Halima Atete, ta kai ziyarar gani da ido da bada tallafi a ɓangaren ilimi ga 'yan gudun hijira da ke Maiduguri. Rahotannin sun tabbatar da cewa an hango jarumar ne ta hanyar ƙungiyarta mai suna Halima Atete Foundation for Education, kuma tana raba wasu kayayyaki niki-niki waɗanda ba a zarce ko ina da su ba sai can sansanin. Murna da shewa ita ce abar da ta cika fuskokin waɗannan 'yan uwa a yayin da suka yi ido hudu da jaruman, wadda wannan ba shine karo na farko da suka saba ganinta da kayan alheri. Jarumar kuma sarauniya ta Kannywood ta bayyana cewar al'amarinku abin ɓacin rai ne da takaici. A koda yaushe kuna raina, kuma ina tausaya muku akan rayuwar da kuka samu kanku a ciki. Sai dai komai da yake da farko dole zai samu ƙarshe.